ka rike wannan sirri akan duk wata bukata da kake nema, wanda bukatan nan ka dade kana nema, in ka rike wannan sirri kana yi insha Allah cikin lokaci kadan bukata za ta biya alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Darajar wannan aya da zamu bayani a yanzu. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammadul ladzi tanhallu bihil uqad wa tanfariju bihil kurab wa tuqda bihil hawaij wa tunali bihir ragaib wa husnal kawatim wa yustasal gamam biwajihil karim wa ala alihi wa sahabatihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa antaka fi anna gamma ad-dunya wa adhab al-akhirah wa tarzuquna sa'adata ad-dunya wa al-akhirah wa tarzuquna al-ilma an-nafi'a wal qalban khashi'a wa dhurriyya as-saliha at-tayyibatul mubaraka wa sallallahu alayhi wa sallam. Ya'an uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haduwa a wannan channel namu mai albarka na Ja'ibul Asrar. A yau mun zo muku da wannan sirri. Wannan sirri ne na Ayatul Kursi, wanda kowa ya san Ayatul Kursi ita ce shugaban duk wasu ayoyi na Alkur'ani gabaki daya. Sannan duk wanda yake da asraru ko kuma yake da wasu sirri na Ayatul Kursi ya san tasirin asrarin Ayatul Kursi. Da dai duk wanda ya saba amfani da yawan asraru, to Ayatul Kursi tana da matukar tasiri akan biyan bukata da kuma dafa duk wani sharri. To wannan sirri akan duk wani bukatan da mutum yake da ita, yake so ya ga bayan wannan bukata tashi, to in ya sa wannan sirri a gaba insha Allah cikin lokaci kadan zai ga zai samu yadda yake so darajar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ayatul Kursi ake karantawa duk bayan sallah kafa 21, duk bayan sallah ta farilla mutum sai ya rike wannan sirri ya karanta Ayatul Kursi kafa 21 akan duk wata bukatar shi. Amma yadda mutum zai karanta da sauti wanda yana jin, ba dai da karfi ba, amma ya zama sautin yana jin sautin Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, ya zama dai shi dai yana ji koda wani bare ji ba, amma in zai karatu wurin wannan ya zama shi yana jin sautin shi da yake yi na wannan Ayatul Kursi. To haka wannan sirri yake, duk wanda ya rike akan wata bukata insha Allah zai ga bayan bukatan nan cikin lokaci kadan. Wa dumtum fi ri'ayatillah wa salatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin wa salamu alaykum wa rahmatullah.